Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Al-Mustapha Ilyasu kamar kullum. A yau ma na ƙara kawo muku wani ɗan taƙaitaccen littafi mai ɗauke da darasin rayuwa. Ka tsaya ka saurari wannan littafi domin kai ma ka ƙaru kuma ka amfana da shi. A wani ƙaramin gari mai suna Guza, akwai wani matashi mai suna Musa. Rayuwarsa ba ta da sauƙi duk da ƙoƙarinsa da yake yi. Kullum yana jin kamar baya kaiwa inda yake so ya je. Yana kallon abokansa suna samun nasara, amma shi yana ta gwagwarmaya a rayuwa. Wani lokaci yakan kwanta yana tunani, shin ni ma zan taɓa samun sauƙin rayuwa kuwa? Amma duk da haka bai daina ƙoƙari ba. Wata rana Musa ya haɗu da wani dattijo mai hikima. Dattijon ya lura Musa yana cikin damuwa, sai ya ce, ya kai matashi, me yasa kake damuwa ne haka? Sai Musa ya ce masa, ina ƙoƙari a rayuwa, amma rayuwa tana wahalar da ni. Ina jin kamar na gaji. Sai dattijo ya ce, idan ka gaji ba yana nufin ka tsaya ba, yana nufin ka huta ne, sannan ka ci gaba. Wannan kalma guda ɗaya ta canza tunanin Musa. Musa ya fara fahimtar cewa nasara ba ta zuwa cikin gaggawa. Ya fara yin abubuwa da tsari, yana haƙuri, yana koyo daga kuskurensa. Duk lokacin da ya faɗi ya tashi, duk lokacin da aka raina shi, yana ƙara ƙarfi. Yana gane cewa wahala ba ta zuwa don karya mutum ba. Ma'ana, wahala ba ta zuwa don ta karya mutum, tana zuwa ne don ta gina shi. Rayuwa ta sake gwada masa. Ya fuskanci asara, rashin kuɗi da kuma rashin fahimta daga wurin mutane. Wasu sun ce ba zai yi nasara ba, wasu sun yi masa dariya, amma Musa bai tsaya ba. Ya tuna kalmar wannan dattijo cewa ka ci gaba. A hankali abubuwa suka fara canzawa. Musa ya fara ganin sakamakon ƙoƙarinsa. Ba a rana ɗaya ba, ba a cikin gaggawa ba, amma a hankali ya fara samun nasara. Amma abin da ya fi muhimmanci shine ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Bayan shekaru, Musa ya zama abin koyi daga mutane. Wata rana wani matashi ya zo wajen Musa yana kuka, rayuwa ta gajiyar da ni. Musa ya yi murmushi ya ce masa, ni ma na taɓa zama inda kake, amma ka sani idan ka daina ka rasa komai da kai a baya. Idan ka ci gaba kana da fata mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. A nan wannan littafi nawa zai tsaya, sai dai kuma ina da ɗan ƙararramin sharhi da zan yi a kan shi. Ku sani rayuwa hanya ce. Ba kowa ne zai fahimce ka ba, ba kowa ne zai goyi bayan ka ba, amma muddin kana da buri, kana da haƙuri, kuma kana ƙoƙari, za ka kai inda kake so ka kai. Kada ka daina saboda wahala, kada ka yanke ƙauna saboda jinkiri, kada ka tsaya saboda tsoro, domin masu juriya su ne ke cin nasara. Saboda haka kai ma a koda yaushe ka zamanto mai juriya, mai haƙuri. Nasara tana nan zuwa gare ka. Na gode, sai mun sake haɗuwa.